kwana bakwai da zamu kullun sai mun shiga wajen duwatsun nan. Kai baka tsoro ne? Kai matsoraci ne. Ni dinnan da kake gani ko ni kadai aka bari na rayu a cikin hotel din nan zan rayu. Wallahi uga ban taba aikata hakan ba sai jiya. Kada wanda ya sake ya fita daga ɗakinsa har zuwa gobe da safe. To ni ban gama abin tada hankali da tada jijiyan wuya akan dan wannan karamin abu. To in banda abinki menene abin tsoro? Ni ina tare da Sadiq. Ko da za mu kai dare a nan. Tafiya ce ta kama su domin isar da kudurin rayuwarsu sai dai a inda gizo yake sakar shi ne a yayin da suka isa inda suka isa daga nan ne kuma matsalar rayuwar ta fara shin menene kaddarar kuma da kike na ta faro A bace? kwana bakwai. Kashe shi aka yi ko sace shi aka yi ba mu da tabbas tunda ba mu ga gawarsa ba akwai hadari sosai a cikin wannan al'amarin musamman ma tunda an tsinci rigarsa dauke da jini a cikin ta kaca-kaca. Kwana bakwai kamfanin Amat Entertainment ka dauki nan muku wannan kata shirin mai suna kwana bakwai. To in bakin namu yana cikin mu waye shi? Dukkaninku ɗaya bayan ɗaya sai kun shigo hannunmu. Ba a ga gawar Awwalu yanzu sai mun fara bincikawa mun fara ganin gawar Awwalu sannan sai mu dubi ina gawar Amira. Insha Allahu za mu ga Awwal cikin koshin lafiya kuma mu koma da shi cikin ahalinsa. La ilaha illallah. Kwana bakwai. Daukar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Lawal D Funtuwa, ba da umarni Shak Isa Alolo. Kwana bakwai. Abin da ya dace mu kawai shine mu addu'a Allah ya bayyana Awwal. Ina Awwal yake da Allah ko gawo Awwal ne kan nuna mana. Kama fi sansa da kansu ko ka dake ne Kwana bakwai. Kwana bakwai za ta kai ka tabaruka. Kwana bakwai za ta kai ka inda baka je ba. Kwana bakwai a nan gurin ya tsaya. Kwana bakwai a nan dandar yadda. Kwana bakwai. Malam waye kai? Me yasa kake ja da baya? Kwana bakwai. Jaruman da suka taka rawa a cikin shirin Ramadan Good, Garzali Miko, Shamsu Daniya, Muhammad Razaki da kuma gabatar muku da sabon dan wasa Ibrahim Mai Siga. Kwana bakwai. Madafar ƙauna, madafar ƙauna. Kamar wasa, kamar gaske, so ya tafi da ni, waye zambi, ina zanje, ayye maraba da ni. Ina ji, ina so, ina nema kai da ni, amince ka rike ni, ba zan saba maka ba. Madafar ƙauna, madafar ƙauna. Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Fahad. Na abba. Abin da nake son jawo hankalinka a kai shine maganan sha'anin auren nan. Komai ana yin shi ne a hankali, ana miƙa Ubangiji. Kar ka zurfafa ka ce lalle abin da kake zo shi ne daidai a wajenka. Kuma ba na so in ga sa'insa da mahaifiyarka ka bi ta sau da ƙafa. Insha Allah, abba zan yi ƙoƙari na kiyaye hakan. Gudun ɓacin ranta da nake nema yasa idan ranta ya ɓaci sai na fita na bar gidan har sai ta huce sai na dawo. Shi sha'anin aure muƙaddari ne daga Ubangiji. Shi yasa ake cewa mutum ya dinga yin addu'a. Allah ya zaɓa mafi alkhairi. Ba lalle bane zaɓin ka ya zama shine alkhairi. Ba kuma lalle bane zaɓin ta ya zama shine alkhairi. Amma komai a bar wa Ubangiji. Haka ne abba. Baka da wanda ya wuce mahaifiyarka. Ka bi ta sau da kafa. Allah ma albarka. Alhaji, ka yi haƙuri da abin da zan gaya maka gaskiya. Cutar yaron kan nan ba cutar asibiti ba ce. Tsawon sati guda muna bincike domin mu ga ya farfado, amma abin ya ke. Har wasu likitoci ma muka gayyata, amma fa abin ya faskara. Shawarar da zan baku shine ku mai da shi gida, ku gwada na Hausa ko kuma na Islami, domin ina ga abin nasa ya fi kama da shafar aljanu. Domin mun iya duk bincike babu abin da muke gani a tattare da shi bace lafiyarsa kalau. Gaskiya ban taɓa shiga masifa irin wannan. Alhaji ka yi haƙuri. Allah ya ba su lafiya. Shi ke nan ba ku da ni ba ku. Madafar ƙauna, madafar ƙauna. Alhaji na fa gaya maka. Ta ce maka akwai masu maganin gargajiya. Kuma wallahi aikinsa wannan karfiyar ne. Ka bari mu kai yaron nan Alhaji mu nema masa lafiya. Ni fa jiki yana bani cewa asiri aka yi wa yaron nan. Hajiya Suwaiba. Alhaji. Abin da nake so da ke. Ki rabu da maganan dukkan waɗannan masu magungunan nan. Mutum nawa ne suka zo nan? Me suka yi? Ba wani ci gaba da aka samu. Saboda haka ki kwantar da hankalinki. Akwai Malam Zakari Abdulhamid da muka yi magana da shi. Insha Allahu Rabbi komai zai zo ƙarshe. Ki ƙara haƙuri. Allah ya sa. Allah asiri aka yi wa yaron nan don a raba mu da shi. Lafiya alauka ya kwanta bayan mun sha hira da shi. Ki ƙara haƙuri. Duk abin da ya farko yana da ƙarshe. Gani ƙara haƙuri. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Mun yi waya da mutanen gida jiya, baba ya ce in Allah kai mu gobe za su zo su duba jikin Kamal ya jikin nasa. To babu damuwa, Allah ya kai mu, Allah kuma ya kawo su lafiya. Allah ya ba shi lafiya. Ke kuma Hajiya Suwaiba, abin da nake so da ke, ki ƙara yin haƙuri. Komai ya kusa zuwa ƙarshe kamar yadda na gaya miki. Ya dai? Yaya muna magana da ke a falo ko kin tashi kin shigo ciki haka? Wallahi ban da lafiya ne. Jiya ma haka ina ta amai ina ta. Subhanallah, amai kuma. Kin ga ko idan haka ne
lallai ya zama wajibi yanzu ki shirya mu tafi kai ki asibiti. Ba na asibiti ba ne. Kika ce ba na asibiti ba ne. Wai ciki na. Ikon. To kin ga yanzu dan mun hakuri kaɗan. Ina jin malam ne yazo ina kyautata tanko yana kofar gida. Bari in same shi ina zuwa. Da Allah. Madafar ƙauna, madafa, madafa, madafar ƙauna. Madafa. Assalamu alaikum. Madafar ƙauna. Madafa. Bismillah. Masha Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Madafar ƙauna. Madafar ƙauna. Masha Allah ne jiki. Wallahi malam ka gan shi nan dai. A takaice malam mun je asibiti ya fi 10. Yadda dai yake haka ike je yau. To tunda Allah ya sa na gaya maka dama kace zaka zo. Haka ne. To gashi Allah ya bada iko ka cika alƙawari kuma ka zo. Alhamdulillah. Ware ku. Wallahi. Madafa. Hajiya. Kwa iya ɗan koma daga ciki. Ciki kuma nan. Madafar ƙauna. Bari ɗan duba ku gani. Idan ya zama tucewa aljanu ne suka bashi. Insha Allah zan gane. Madafar ƙauna. Madafa, madafa, madafar ƙauna. Madafa. Naji a miƙo min ruwa a kofi. Madafar ƙauna. Madafa. Madafar ƙauna. Madafar ƙauna. Madafar ƙauna. Malam gashi. Yau. Masha Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyy. Madafa. Madafar ƙauna. Madafa. Madafar ƙauna. Madafar ƙauna. Wala yudu uzma wala kulli shay. Malam ya isa. Ya isa malam ka dakata haka ya isa. Ke wace ce ke? Sunana Samira. Me ya dace da shi kike so ki cutar da shi? Ina son sani na aure shi. Mahaifiyarsa kuma ta ce ba zai aure ni ba. Garin yaya kika samu wannan asirin don ki cutar da dan uwanki musulmi? Ke muke saurare muna jin ki mana bayanin. Bacin na shiga jami'a ne. Na haɗu da wasu ƙawaye. Suka sa ni ƙungiyar asiri. Suka ce duk abin da nake so zan same shi. Zan kuma mallaka. Zan samu kuɗi. Shine na shiga. Da sharaɗi kuma aka ce in daina sallar la'asar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine da na shiga. Da aka ce ba zan auri Kamal ba. Na ce ni ma ba zan yadda ba sai na rama abin da aka yi min akan Kamal. Kin wauta Samira kuma kin cuci rayuwarki. Ki sani kina da damar tuba. Allah ne yake bada komai ba wani dan adam ba. Gashi yanzu saboda son zuciyarki kin rasa lafiyarki da tunaninki.
kuma sannan kin rasa mutuncinki. Hakan me ya hafa muke da shi a yanzu? Ka taimaka min malam. Kar ka karya wannan tsafin. Idan haka karya sun ce za su kashe ni malam. Ke dan mu gaya miki ya zama dole mu karya asirin da ya kaiwa Kamal. Kin ji abin da muka gaya miki ko? Alhaji, kun san ta ne? Kanwa matata ce amaryar. Kuma nan gidan take mala. Yanzu abin da za a Alhaji, a kai shi asibiti da shi da ita don a ƙara duba lafiyarsu. Aja so ba. Madafa. Alaihi salamu alaikum. Muna lafiya ma. Lafiya lau. Alhamdulillah. Ya gida. To mala gida ba daɗi. Wato na'am. Ɗana ne da mahaifiyarsa suke samun matsala. Na'am. Ita ta dage lalle ba zai auri yarinyar da yake so ba. Sai dai ya auri ƴar ƙawarta. Shi kuma baya son ta. Kuma ya gaya min ita yarinyar ƴar ƙawarta ta tana da matsala na mutanen ɓoye. Ko yaya aka ɓata mata rai sai su tashi. To shi ne ce bara dai in zo in sanar da kai ka ji dai halin da ake ciki. Shin Alhaji shi yaron wacce yarinya yake so? To yarinyar da yake so wai yar gidan kanwar matar Alhaji Mudassir ɗan Hadeja. Ai wannan yarinyar matsafiya ce kuma ƴar shan jini ce kuma ƴar ƙungiyar asiri ce. Bayan haka kuma har ma tsafi ma take yi ita. Kaga kuwa bai kamata a ce jininka ya auri wannan yarinya. A'a, ai da saki an ba mai kaza kai. Ya zama lalle in koma in zauna da su don a samu maslaha. To ita wannan yarinyar kaji abin da yake damunta. In an bata mata rai aljanu ne suke tashi. Mutanen boye. Na'am. Ai in dai wannan ne Alhaji ai akwai riƙiya da ya zama tuci ake yi dan a raba ta da wannan aljanna kuma za a iya yin sa. To babu da insha Allah. Bari in je gidan zo na da su. To madalla. Allah kyau. Na so in ganka da su yi magana lokacin da na dawo daga wajen malam. Kuma na neme ka a wayarka a kashe. Kai haƙuri. Yarinyar da ka ɗauko ka dage lalle kana son ta za ka aure ta? Ka haƙura da ita ba matan aure ba ce. Ai da mun da ganin wani yarinyar ba yarinyar arziki ba ne. Shi yasa sam na bi na tsane ta wallahi. Ita Ruqayya da ka ga mun matsalarta. Mun yi magana da malam ya ce ana warkewa. Daman ka ga mun ba son ta ne ba kai ba. Kai wannan matsala kake tsoro. To alhamdulillah malam ya ce ana warkewa. Daga kai hakuri. Ka aure ta haka. Allah ya tabbata da alheri. Allah ma albarka. Ya hanya alhamdulillah. To masha Allah mutanen gida lafiya kala wallahi to alhamdulillah. Alhaji mu ne turo ni. Na. Amma dai yana nan lafiya. Lafiya kala wallahi. Masha Allah. Ya ce ka yi in sake baka haƙuri akan abubuwan da suka faru. Mu ma mun yi baƙin ciki mun yi takaici da faruwar hakan. Babu komai wallahi. Sannan kuma Samira wallahi har yanzu yanayin jikin nata sai a hankali. In dai na fahimce ka wato jikin nata har yanzu da ya ƙi daɗi. Wallahi ya ƙi daɗi.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma muna nan muna ta kokari mu ga cewar mun samu abin da za mu karye sihirin da aka jefe ta da shi. Insha Allahu rabbi Allah zai kawo ƙarshen al'amarin. Allah kuma ina taya ka murna ashe ko bara da juna ne. Ai ni ne ma ya kamata a ce na sanar da kai tuntuni. To amma saboda yanayin da muka tsinci kanmu a gidan dole ta sa wasu abubuwa duk muka haƙura da su. Ai ba komai madalla. Ni zan wuce. To da wuri haka? Wallahi tallahi. Ba na hannu da Allah ba na ai sunna ne. Sunna ne. Madalla. To ai kai ni kuma na so a ce ka tsaya a kawo abinci ta haba ba komai alaji. Ba komai wallahi. Ai ba matsala. Bai kamata fa a ba matsala a haba da Allah. Sai ka ce bakon gida? Kaga dan jaka. To ta so mu laka shi. Kai dan tun da ya ji labarin shikenan shi murna yake zai samu gani. Ai ba dole ya to bari mu laka to madalla. Yawo. Kamar? Mami. Yaya aka yi? Na lafiya ɗan mami. Mami na zo ne dama kan maganar tukubar. Don Allah mami, don Allah ku sasanta kanku. Duba da yadda kin ganta ke ɗauke da tsoron ciki mami kuma tana tafi da haihuwar ɗan uwana. Rufe min baki. Tashi ka bani guri. Ka tashi ka bani guri na ce. Koma ki zauna. Kamar yan koma zauna. Ki koma ki zauna na ce ko ki ji ba. Kamar wasa, kamar gaske, so ya tafi da ni, waye zambi, ina zanje, ayye mara badani. Ina ji, ina so, ina nema kai da ni, amince ka rike ni, ba zan saba maka ba. Madafar kauna, madafar kauna. Nake buri ne in kin bani, ba zan yada miki ba, ban amsarki a labarinki na soyayyarki, ki ce ni ne a gaba.